mamaki. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu je cikin video, amma da kafin mu je kuma na subscribe sannan kuma ku danna mana alaman kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. To da farko dai kamar yadda kake gani ga waya a hannunmu, za ka buɗe datan ka kamar haka, za ka je cikin Play Store. In ka je cikin Play Store sai ka yi searching Whistle phone. Yanzu dai bari Play Store ya buɗe mana, amma Play Store ya buɗe mana za mu yi searching na Whistle phone. To ina ji datan mu nan yana mana rikici da yawa. Za mu shiga YouTube din da gashi nan, za mu yi searching na Whistle phone ne, gashi nan wannan application da muke gani Whistle phone, wannan mai kaman alaman speaker haka dai, wannan da zan shiga. To na shiga cikin shi, Whistle phone ne haka, gashi nan Whistle phone ne kuna gani haka. Sai duk how to use dai zai nuna mana yadda za ka yi amfani da shi, yadda za ka yi amfani da shi zai nuna mana ka'idan shi. Gashi nan sai ka ce get started, ka yadda kenan kawai. Gashi nan zai kawo mana activate. To in ka danna activate wannan za ka yi magana. In ka yi magana to wayarka kaga ko tana silent ne ko ta bata ne ko ma a ina ne dai a cikin gidanku da inda wayan nan yake, kana fito da zaran kana fito wayan zai fita. Bari mu gwada muku ku gani. Kun ga irin karar da yake yi ko? In dai har wayan yana cikin kira to dole zai fito wayan. Kuna ji a waya da yana ta ringin. To in dai wayar ka cikin gidanku ya bata dole zai fita in dai a cikin gidanku yake, insha Allah. To jama'a kun ga bidiyon namu ya kasance da in dai har mutum wayar ka ne ya bata a cikin gidanku, to wannan wayan kana fito da zarar ka yi fito na ko a ina yake in dai a gidanku na wayan nan, in dai har kai fito ya ji muryar ka to wayan nan zai fito insha Allah. Da Allah kuma na subscribe kada kuma ta sannan ku danna